ke Aisha kin gane ba zan iya rabo da ke ba, mu rike amanar junanmu har abada kar mu rabuwa. Soyayya da kai mansira kasan ba zai iya rabo da kai ba, in mun rike amanar junanmu har abada kar mu rabewa. Soyayya haɗin Allah Aisha kina cikin raina, na tanadar miki fili cikin zuciya ta zo zauna, zan riƙe ki duk matsatsi soyayyar ki tana raina, mu riƙe amanar junanmu ni da ke kar mu rabewa. Soyayya da kai mansira kasan ba zai iya rabo da kai ba, mu riƙe amanar junanmu har abada kar mu rabuwa. na san kana sona ni ma ina son ka, san kana cikin raina ni ba ni so na yada ka, ka rike alkawari don kar waɗansu su kwace ka, kana faranta rayina san ka ba za ni daina ba. Soyayya da ke Aisha kin gane ba zan iya rabo da ke ba, In mun rike amanar junanmu har abada kar mu rabewa. na gane soyayyar da kike mini na aminta da ke. Jin amana biyo watsarwa zuciyar mu wanke. Kin zamo jini na jikina, bahari nake yi da ke. Rabbana ya nuna aurenmu ni da kai murna zamu yi. Soyayya da kai mansira kasan ba zai iya rabo da kai ba, in mun rike amanar junanmu har abada kar mu rabewa. Kallon ki in nayi sai in ji daɗi har a cikin raina, tunanin ki shi ke kore duk damuwar da ke raina. Ni dai ina burin wata rana in ganki a ɗakina, ranar idan ta zo Aisha zan kasance ina murna. Soyayya da kai mansira kasan ba zai iya rabo da kai ba, mu riƙe amanar junanmu har abada kar mu rabuwa. ya zuciya tana raɗaɗi kai kaɗai nake marari, na daɗe ina nazari san ka ne nake guduri, zan so na kasance da kai domin wani al'amari da albishir da sa